danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. Sinyo Kamalu. Danyarbawa. Sinyo Kamalu. Ya maka Bausiya kuna kasi. Sina sai wahala sai sun yi rigima kasi. Ki to mu zai ki gani. Wannan ai munafurci ne. Ki to mu zai ki gani yana yi daka. Ka ji ƙato. Ye, kin ga tana kasi ko? A to bai ai lafinka ne kai baka sa ya gan mu. Allah sama bai gan mu ba wani. Allah ko. Ye bara mu sa. Zaki sa. Za a sha wata kila ma barkutu ce a cikin ma ka sai in sha. Ko ce ba. A wa zai sha? Ina kaiwa ina musulmi. Ayo. Allah tun da ka ga na kawo ka sai ka sauka aika bani kuɗi na 10,000 za ka bani. Naira 10,000 ke da keke zan hada amma ku naira 10,000 ko kuma a'a 10,000 za ka bani. Lakadan ba ajalan bane kuma kash ba ma transfer. to ai baiwa Allah ko akan helicopter kika dauko ni ba zan dauki naira 5,000 in baki ba dan in na baki naira 5,000 ba ina ga sai na yi shekara 10 ina mafarki. Helicopter. Dan kina so in dauki kuɗi in baki ki taimaka ki kai ni har ɗakin baba ta sai in dauki naira 30 in baki dan hakan ma ke fara ce idan ke baka ce zabga miki mari zan na rantsa da Allah a hakan ma sai na miki kotufo akalla ba kasar ba 10 ko 20. Ba za a soka ba. Ba za a soka ba. Ayo. Allah ya isa ban yabe ba kuma in Allah da mai mota sai ya buge ki muguwa zalima ai na kin targa dadi Ayo. Har kullun har a danna mana subscribe da samun aikin mu a kowane lokaci. lakadan kuma ba ajalan kashi zaka bani waje Lakadan ba ajalan ba za ka kai. kawai waje ko baki faɗa ba kashi zaka bani waje 10,000 kuɗi na kash za ka bani kuma. ke da keke zan hada amma ku naira 10,000 ko kuma a'a To sauka daga ba za a soka ba. action. Sai a samu kiɗin mu Kamara dole. Call action. Action. Yanzu ka ga bawan Allah tun da na kawo ka ban kuɗi na in tafiya ta. ban kuɗi na yin tafiya da kuɗi na kashi zaka bani 10K ne ba magana ka Na ga, mu je. je step 2 Take 2 action. Bawan Allah tun da ka ga na kawo ka kuɗi na za ka ɗauka ka ban naira 10,000 kuma. Lakadan ne ko ne? lakadan ba ajalan ba ko baki faɗa ba To lakadan kuma ba ajalan ba. Kaga bawan Allah. aka ka goge ita din Ka ga bawan Allah tun da na kawo ka ɗau kuɗin ya ka bani lakadan ba ajalan ba naira 10,000 za ka bani. ba zan biya To sauka daga keken nan. ba za a soka ba ko ka sami kiɗin Sauka. faduwa ma ya kamata yi ko Ina da ko? Mu je take 2 action. Sauka. ba za a soka ba. Allah ya isa ban yabe ba kuma in Allah da mai mota sai ya buge ki muguwa zalima. Tashin hankali kai ka baki kawai irin bakin ka ya kai baki kenan. Gaskiya farin mutum yayi. Wallahi Allah he ka kalle ba anan ba za ka Ji wannan bakin da daraja Allah shi yi la'anan ne. Kakares. Wannan shine selon iya kado. Yaron nan yaron da bai da basira a bidiyo. kawo wace sabon. Ga S Kamal photographer, cameraman, editor duka ya hada. Ga iya kado mai hankali a kauri inji baba zabi. Ka iya kado. Ka iya sa bracket din a jiki. Kai wani dan wahala ne. Muna daukar zamekin yawa